Ina gida ba yaron aika. Ɗaya. In an gama abinci ni ne na farkon ɗauka. Biyu. In na ci abinci sai an zo an ɗau kwano. Uku. Masallacinka. Masallaci na ba maza sai mata. A kashe wuta. A kashe wuta a daidaita sahu. Ta kyau. Katangan dusa jinginan mai kasada. Katangan dusa. Yau jinginan mai kasada. Yawwa lokacinka ne. Yawwa in ya abin na ga dama. Ba kiwa. Ba kiwa ba biyan bukata. Kowa ya aike ni bai huta ba. Yawwa. Mana. Wandon roba. Ba daidai da kunkumin kowa. Wa alaikum salam. Gungun roba. Roba na fi karfin cikuman. Ta kyau. Garin barkono ya fi karfin sai gari. Zo roba ya ka. Lokaci ga roba. Ji mana garin barkono kake. Garin barkono kake. Ya fi karfin shita ba. Allah. Da barka shago. A gara kule don in ba ka ba zan yi barambarama. Da kyau. Yawwa. Kowa ya zuri zama da kai. Mai son zama da ni ya jure asara. Ko ta me ko ta me. In bai na kuɗi ba zai yi na sallah. Allah baba. Allah kuwa. Shine magana. Haba ba ni da kyau ai. Aye. Allah ba ni da kyau. Yes! Haba. Shine magana.